To, alhamdulillahi masu sauraro ga mu dai a Daura tare da fitaccen jaruminku Sani SK. To, alhamdulillahi Malam SK yaushe ka zo Daura ne? Yau ni dai dan Daura ne tunda dai na saba zuwa Daura. Na zo Daura fi sau 60. Ka zo Daura fi sau 60 kuma dai akan wannan harka. Ka kware ku ai harka arziki ce kuma Daura mutanen arziki ne. Shi yasa muke zuwa Daura saboda ana karɓar mu hannu biyu. Ana ba mu haɗin kai da ya kamata ko masoyinmu ne mu ko masoyansu ne. Gaskiya ne. To me zaka ce da masoyanka da masu bibiyarka a dare da rana? Muna fatan alheri a gare ku kuma kamar yadda kuke sauraron mu kuke nuna mana kauna to mu Allah ya bar mu da ku ya kara mana kaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sa annabi ya cece mu. Amin. Godiya nake da ka faɗi ka shigo da wannan lamari sai na ji tsika jikina ta sama ta ƙasa. Gaskiya ne na gidan shi. Gaskiya ne Allah ya. Gashi kai alhamdulillah kaka batijani tsantsa bakadiri ne kai to alhamdulillah kuma da kadiriya da tijaniya duk gaskiya ne alhamdulillah gaskiya ne to kuma gashi kana yaban fiyen halitta sallallahu alaihi wasallam wasu kawai sun zata kawai fim kake to a cikin waƙoƙin da kake na yabo zaka dan dana mana wasu daga ciki lallai ne mu bi hairil anbiya idan kuwa kaki kai zaka sha wuya ni SK na bi khairil anbiya wannan ɗaya daga ciki shoyin ne gaskiya ne Allah biya to masu sauraro ba iya fim kawai ya tsaya ba yana wagogi na fiyan halitta sallallahu alaihi wasallama kuma inda mai buƙatar gayyatarsa ko majalisi ko wasu abuna maulidi dama duk dai ana gayyatarsa gaskiya ne godiya muke game da cutar da kai ta baya mutane da dama suna cewa ko ka daina fim kaza da kaza SK ya mutu a me da menene to SK dai ya samu lafiya ga ma a garin Daura tare da shi in ka ce cuta ni ba cuta ne rashin lafiya ne rashin lafiya ne kuma ya ɗau kamar kimanin wata 7 ne alhamdulillah Allah ya bashi lafiya gashi muna tare da shi rangadadal a garin Daura a garin Daura a ƙauyen Gara a ƙauyen Gara gaskiya ne to kai sallama da masu sauraro da masoya da kuma kamfanin Adan Gani Foundation Film Production na Fadima na Allah ya saka da alheri kuma masoyan mu Allah ya ƙara kauna ya ƙara mana kaunar sayyidina Rasulullahi sallallahu Allah ya sa ya cece mu ranar gobe da kiyama jama'a ga rike salatin annabi sallallahu alaihi wasallam da la ilaha illallah sallallahu alaihi wasallam su ne in ka rike wannan insha Allah za ka rabauta kowa ina gaskiya ne kuma za ka haye tsiya ta kuma za a buga za a baka kamar yanzu wannan bawan Allah ka kai ya ɗauki mani da dama yana fin don wallahi ni lokacin da nake ganin sa a fin kai tun ba ma a haife ni ba tun daban da wasu shekaru da tun kafin a haife mu wannan bawan Allah yake fin a dai masu dai karancin shekaru don ya ɗauki mani ka ɗauki mani kamar wani shekaru kana 28 kenan ina wannan harkar kana wannan harkar to alhamdulillah duk dai mun kusa zuwa ɗaya da lokutan da kake kuma su ne farko a industry kuma ana yi da su kuma za a yi ta yi da su har gaban abada kuma Allah ya ja mana da rayuwarsu kuma da nisan kwana da komai dai na sutura dai ubangiji Allah ya suturta mu ya wadata mu daga wani fiyan halitta sallallahu alaihi wasallam godiya muke gaba mun ƙara neman wani abu ma ƙara zuwa mu tuntube ka godiya muke